kaya da garuje. Ga su nan su bakwai tafiyarsu suke kan gaskiya. Barau Jibirin da shekarau ga ɗan zago masu jam'iyya. Farko da sallama na fito zan soma. Mai gida Sardauna na Maliya alherin Allah. Wakar kuni zan rera na shigo gidan alfarma. Ƙara dubu na salati dan Aminatu ne gatanmu. Sabin sita muka samu. Tunda dai mun samu gagar kuwar kana wandabo. To kana wandabo. Magana zan furta sai ku fito kanan dabo. Kan Sardauna da shi da Maliya ga ɗan zago gwanin aiki. Honorable Tijjani Abdulkadir namu ɗan jobe. Sannan nasa Asir Audu ɗan gabasawa kunci ni. Ya yaƙi Honorable Barista Haruna Dederi. Alhaji Shehu Dalati shi ma yana cikin tsarin. Honorable Sha'aban sharaɗa yana cikin tsarin. Wanda ya ja ruwa sai ku bar shi ruwa ya dake shi. Wanda ya yi alkairi ran zaɓe mu biyo shi. Shiga bakin talakawa nan ne za ka ta haushi. Masu siyar da gidaje filaye mu guje shi. Masu fashin ƙuri'a ku sani yau dai ta tashi. An yi abun kunya an soke dala ta tashi. Mun ga bakin mulkin hajiya ko alhaji ne ban gane ba. Shekarau mun gode sun kullo mana cuta angon Halimatu ya kwance. Darajar ka suke ci sun sani sarai sun take. Ku duba 'ya'yan kuka za ku yau kuka ne dan tenuwar ku yau ta kare. Sabon su ta a gaban ku Sardauna amana ne gunku kana wandabo. To kana wandabo. Daban ce gatan iri ku ce mun shuka ɗan kanawan dabo. Kan dare musu Maliya tarkon kana gayayyo kamu. Sai barawar zammu fitila mai haska gari ina kanawan dabo. Tunda dai mun samu kai ka ce musu a'a ka yo musu zarra ka ce musu ko na gari a sha na ce sunansu. Gatan aiki kan da karki kurman dutse. Mun ga wannan rabin Tijjani Abdulkadir Jobe. Ja gaba kirjin zaki gatan dawakin tofa kai ka daɗe ka nemi sa aiki. Na yaba sarkin aiki me yawa kai motion na taɓa laraba ta bawa ranar samu. Ni gida gabasawa na ga akwai jagora. Nasir Auduwa gabasawa gunka na zo jagora. Gabasawa ba su shan jima na ga garin su kwai kima. Babu zago bagara a garin nan na ga ta kaima. Nasir kai muke bi kaka da maza suna ji ban gaji ba ni